أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سما صاحب الزمان اللهم ولا قوة. إن شاء الله منكمل سورة الشعراء. yanzu za mu fara suratun nam, ita ce sura ta 27. to kamar kullum sunayen surori a suna ne kawai. suratun shu'ara ba yana nufin suran mawaka ne ba, sunan suran ne kawai shu'ara. ko da wani harshe ake magana shu'ara din za a ce mata. ba daidai ne in ana fassara a ce suran mawaka ba, bayi da ma'ana. kamar yadda idan aka ce meye sunan mutumin nan sai aka ce sunansa zulkifli, ba sai kuma ka nemi mai ma'anan zulkifli ka faɗa da wani harshe ba. ko sunan mutum a ce sunansa muhammad sai a ce a nemi tarjama ɗin wannan ya zuwa wata luga a sai a fassara shi sai a ce shine sunansa. ba suna ne kawai, koma da wani harshe ne. kamar yadda muka sani sunan nakin a alam gari ne, mutane ne, itatuwa ne, duwatsu ne, koguna ne, zai da suke a harshen da suke haka ake barin su, ko ba lura ba. to saboda haka ma surorin alkur'ani ko da wani harshe ake magana, to suran za a faɗe ta da sunanta ne saboda sunan suran ke. saboda haka suratul shu'ara sunanta suratul shu'ara ba suran mawaka ba. to suratul naml sunan kuma suratul nam, duk da naml yana da ma'anansa tururuwa, amma ba suran tururuwa ke na wannan ba, sai a ce suratul nam. yawa alabashi in a ce me yasa aka kira ta kanan, sai a ce saboda an ambaci naml a cikin sura din sai aka kira ta kan. ayoyinta 93 kuma makiya ce kamar wadda ta gabata. bismillahir rahmanir rahim. tasin. wannan Allah ta'ala ya fi sanin abin nufi da shi. irin wannan mun sha faɗa kuma za mu yi ta karo da su, mun yi karo da su a baya cewa rumuz ne, ramzozi ne, suna alamta waɗansu ma'anoni ne koyayyu waɗanda Allah ya so mutum da saninsa yana sani, ba su da ma'ana ba ne, amma dai ba shaci ba da aka rika yi ba. saboda haka mafi kyawun fassara shi ne komar da iliminsa ya zuwa ga Allah. tilka ayatul kitabi, tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. waɗannan ayoyi ne na alkur'ani da littafi mai bayani. yawa wannan ishara ne zuwa ga ita surar nan kenan, wato wa'annan ayoyin na wannan surar hasatan kenan, to ayoyi ne na wannan littafi alkur'ani. kuma shi wannan alkur'ani shine aka ambace shi har da cewa littafi ne mai bayani mubinin. da alkur'ani da kitab a lugadun ma'anansu daya, don qur'an abin da ake karanta, kitab kuma abin da aka rubuta, wanda yake wato ayoyinsa a sarari suke, ma'anan mubin din kenan, mai bayani a sarari da kaji zaka fahimci mai ake cewa. hudan wa bushra lil mu'minin, shiriya kuma albishir ga mu'minai. shi wannan alkur'ani kenan yana nuna mu'minai shiriya, wato abin da ya kamata su yi da abin da ya kamata su bari don su kai darajoji, kuma har wala yana masu albishir na cewa karshen al'amuransu ainihin ga babban nasara, shine ainihin rayuwa ɗaya ba a aljanna mai dawwama. suwa ne mu'mini sai aka ba da sifansu, alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. sune masu tsaye da sallah, suna ba da zakka, kuma su masu sakankancewa ne da lahira, sun gazgata lahira, sun san cewa tabbas tana nan tafi, nan ne madawwama, suna aiki domin nan. to su ne wa'annan mu'minai din wanda wannan littafi yake masa albishi, yake ci masa albishirun.
innal ladina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'maluhum fa hum ya'mahun. waɗanda ba su imani da lahira mun ƙawata musu ayyukansu su suna baganniya. su waɗanda ba su imani da lahira suna ganin iyakar rayuwa duniya ce kawai, a ci a sha a more na mutu an gama. to su wannan mun ƙawata musu ayyukansu, suna ganin ayyukan da suke su ne masu kyau, suna ganin more rayuwa da suke tafa mun yi da shi ne shingiye da kyau. anan ake burgewa, ainihin anan ne da ana ɗaukaka anan ake ɗaukaka, ana ƙasƙanta anan ake ƙasƙanta. ɗaukakan nan ita ce ɗaukaka a wurinsu, ƙasƙancin nan shine ƙasƙanci a wurinsu. kuma ma'aunan ɗaukaka da ƙasƙanci a wurinsu ma'aunai ne na madi, na tarkace. me kake da shi, ma wani makami kake ka hau, yawwa to shine kana da abin, ka tattara abin duniya kuma ga da babban mukami, to shine ɗaukaka. ba ka da abin duniya, ba ka da babban mukami, to kai ne koma baya. saboda ka so abin da suke gani kenan, duniya ta zama akbar hammihim wa mablaga ilmi. a cikin makuri wala ta jal duniya akbar hammina wala mablaga ilmi. to su kan duniya kawai. saboda ka su suna baganniya, su kai ba sa gane komai, suna dimuwa kenan, ya amahu suna dimuwa, ba sa gane komai sai inda ma'aunan duniyan kawai suke gane. idan suka ga mutumin kirki wanda yake ɗabi'antuwa da ɗabi'o'i na gari, mai gaskiya, mai riƙon amana, mai kyautata ma mutane, sai su ɗauka bayi da wayo, sai su ɗauka kila ma mahaukaci, a bashi dukiya ya aji amana, su ce yanzu ka za ta kwana a dami ba ta yi kiwo ba, ai sai dai rashin sani. kowa ya ɗaɗora ka akan romo malam baka sha ba, ai ba zai yi ba. to idan suka ga mutum yana riƙon amana ko yana gaskiya, yana sai su ɗauka mahaukaci, saboda su rayuwar duniya kawai suka sani, iyakan ta kenan. to an kawata musu ulaika alladhina lakum su'ul azabi wa hum fil akhirati humul akhsarun. waɗannan su ne waɗanda suke gare su akwai mummunan azab, kuma su ne kaɓaɓɓu a lahira. to su wanda rayuwar duniya kawai ka sa gaba suka yi sharholiyarsu, suka ba su san da lahira ba su aiki domin ta. to irin waɗannan to su ne kuma aka tafi lahira su ne kaɓaɓɓu, su suka yi hasara, sannan kuma su ne za su gamu da mummunan azab. wannan kamar shimfiɗa ne na nuna cewa ainihin in ka lura da kyau wannan shimfiɗa na wayannan ayoyi biyar sun a takaice sun nuna shi wannan alkur'ani ya zo ne shiryar da mutum. to mutane sun kasu kashi biyu a rayuwar duniyan nan, da muminai masu aikin kirki, da wanda ba su imani da lahira ba, masu mummunan aiki. na'am, lazim haka al'amarin yake. imani yana haifar da kyakkyawan aiki, babu imani in ba kyakkyawan aiki, babu kuma kyakkyawan aiki in ba imani, tare suke tafiya. to kuma na'am, lalle kafirci ba ya haifar da kyakkyawan aiki. ba yadda za a yi a ce mutum bai yarda da lahira ba, yana ganin iyakanta duniya, kuma manufar rayuwa a duniya shine a more, mutum ya kura malejin jin daɗinsa ya kuma takaita wahalarsa. to shi wanda yake da wannan tunanin iyakanta duniya ne, shine za ka ce masa ya aikin kirki na magani da mene? idan yin aikin kirkin nan zai cutar da shi ga duniyarsa, me fa'idan? kamar riƙon amana, me fa'idan riƙon amana ga wanda yake shi duniya kawai ya sani? sai ga yana fiƙi ne, yana wahalar banza, saboda rashin imanin shi da cewa zai gamu da Allah a lahira. abin da zai haifar masa shine mummuna aiki, shine ci amana,
shine ya ƙarya, shine ya yaudara, shine ya miyagun ayyuka, saboda ba tunanin zai gamu da sakamako. shi duniya kawai da yake gani iyaka yadda za ta yi mashi daidai to abin da zai ke kamar da ke ganin haka gafalallu suke duniya kawai suka sanya ma gaba saboda idan ya ga zai samu wani abu ya ga wani abu ya zo zai hana shi samun wannan me zai kawar da shi ne kawai in kawar wannan matakai mai kisa ne cikin ga ya kisa da baya tunanin to menene sakamakon kisan nan bai zai haifar na ruwan shi sai dai in yana jin tsoron zai gamu da sakamakon kisan a nan duniya to wannan kuwa amma ba a tunanin an mutu za a tashi za a tambaye shi. To mai kake tsammani daga wannan kyakkyawan aiki in ka shekara nawa kana mashi wazin ya zama mutumin kiri kana bata lokacin ka saboda shi a wurin shi aikin kirki wauta ne. To kaga mutane sun kasu kashi biyu ke a wannan rayuwa ta duniya. To in an je lahira fa za ka su kashi nawa ne? Kashi nawa za su kasu? Biyun kamar yadda suke a nan. Mai imani da kyakkyawan aiki albishirinsa ina makoma aljanna, mai rashin imani da mummunan aiki narkonsa ina za shi wuta. Halas. To wannan shimfiɗa shi ne aka jero labarin irin yadda tarihi ya kwashe tsakanin al'ummun da suka gabata cewa duk lokacin da aka aiko annabi yadda dai ka san wannan al'amarin mutane kashi biyu ne, muminai da ba muminai ba ko muminai da ba muminai ba. Imani a nan kasan wani mutane da an ce kalmar kafirci tana da ƙarfi za su ga cewa an ja da yawa. Ina ga wanda ya yadda akwai Allah yadda akwai ran lahira sunansa mumini? Tambaya, mutum ya yadda akwai Allah yadda akwai ranar lahira sunansa mumini? To idan kun baya aiki don lahiran ba to mu ce masa ba mumini ba ko ba lura ba, domin iblis in dai sanin Allah ne da ranar lahira shi ma iblis ya san da wannan. Iblis bai san akwai lahira ba? To da yawan mutane imaninsu irin na iblis saboda shi yana mummuna aiki ne don ya shiga wuta ya bibi wanda za su raka shi wuta kuma yana batar da mutane. To mutane da yawa su ma irin aikin iblis suke, suna munana aiki amma sun ce sun yi imani, in ka bayan imaninsu sun san akwai lahira ke amma bai ta dame su. To wannan shine tarihi abin da ya nuna kenan lokacin da aka aiko annabawa dama sukan samu mutane a wani nau'i na bata, in suka zo suka nuna musu shari'a sai a dare kaɗan su imani da wayannan annabawa, mafi yawa su ce annabawan ba akan gaskiya suke ba, su zarce akan abin da suke na duniya. Haka nan har ƙarshe ya zo wayannan al'umma ta wuce wata mata haka har ya zuwa yau din har ya zuwa lokacin saukan wannan alƙur'ani da kuma zuwa yau din mu bayan saukan wannan har ya zuwa kuma ranar hurin kawo haka nan za a ci gaba. Mutane kashi biyu ne. To sai aka kawo kisan Musa wani ramzi ne na rabon al'umma biyu, kyakkyawan ramzi na rabon al'umma biyu. Fir'auna da jama'ansa a bangare guda, Musa da jama'ansa a ɗaya bangare. Wannan rabuwan imani ne ba rabuwan kabila ba ne ko jinsi na mutane ba. sai Allah ta'ala ke ce wa innaka latalaqqal qur'ana min ladun hakimin alim, kai kam kana samun wannan alqur'ani ne wato ana zuwa maka da shi kenan, ana riskar maka da shi ma'ana ana wo maka wahayinsa daga wajen hakimun alim. Hakim wani, alim masani, wato ya san komi kuma yana gwani ne wajen yadda ke tsara yadda zai bayyana mutane don su gani. Daga nan ne ake sa karbo wannan alkur'ani. Kaga wannan shimfiɗa da aka ya nuna maka wannan irin hikima da Allah ya nuna wajen bayyana mutane yadda sako yadda su gani. To sai aka kawo kissan Musa.
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. yayin da Musa ya ce mai iyalinsa, ni na hango wuta, zan zo muku da labari daga gare ta, ita wutar da na hango ke, ko kuma in zo muku da wani jinkana mai haske ko mai shihab shine abin da ke haske. Kabas shi ma ish'al ɗinsa ne, kamar shi ma haske ɗin ne, ana kiran tauraro ma shihab saboda hasken da yake, amma shihab ɗin shi ne kamar harshen wuta da yake fitowa. Kabas kuma inda yake buro shi. amma ma'ana nan zan zo muku da wani jinka na wuta kamar garwa shi ke la'allakum tasdalun ko kwaji dimi, wato dun ku ji dimi. Wato Musa yayin da ya taso da iyalinsa daga kasar Madiyana inda ya zauna shi bayan ya gudu daga Fir'auna da jama'ansa yayin da suka zo su kashe shi, ya je kasar Madiyana ya zauna a wajen Annabi Shu'aib kamar da kisa ya nuna. Ya shekaru yana masa hidima, ya masa kiwon awaki a matsayin sadakin ɗiyarsa da ya aura, sannan kuma ya taso tare da iyalinsa akan hanya yana son ya koma Misra bayan shekaru masu yawa. lalla shekarun nan sun kai 10 don an san akalla ya yi kiwo shekara 10, to bayan nan kuma ya ƙara wasu shekaru kafin ya taso, wallahu alam ya taso dai. To akan hanya sai ya zama bai gane ina ne za a bi kuma a je Misra ba, ga dare yayi gashi kuma ana sanyi. To sai ya ce ku zauna na hango wuta akan dutse, bari in je tunda in ka ga wuta alaman mutum ne. A tafiye-tafiyen da ana sa wuta bai zama yana zama alaman gari. A cikin kisan Hatim Bayi an ce ya kasance kan ce bayinsa bawa ka kasa wuta, in wutar ka ta kawo bako ka zama yaddaci. Shi mai liyafan baki ne, yakan so bako ya zo, saboda haka sai bayi su rarrabu su je ruwa su har hasa wuta. To idan wani ya hango wutan ya zo sai ya ce barka da zuwa, barka zai kawo mahatimin fa'i ga bako an yi, to shi ya zama yantacce shi wannan bawa ne. to saboda haka shi wuta alama ce ta cewa akwai mutum a wurin. saboda haka tun da yanzu bai gane ina ne hanyar da zai bai je Misra ba, sai ce to ga wuta na hango, mai yiwa in samu labari, ma'ana daga nan na jiran samu mutane in ce musu ina ne hanyar Misra su ce su nuna mini, ko kuma ko da ma ba mutum a wurin akalla dai wuta ce na ɗebo abin da za ku ji da shi, sai ce so su zauna. falamma ja'aha nudiya an burika man fin nari wa man haulaha wa subhanallahi rabbil alamin. yayin da ya je gare ta ita wannan wutar kenan, sai aka kira shi, sai ji murya ana cewa an yi albarka ga wanda ke wannan gefen wannan wuta din, wutan da wanda ke wutan da gefenta, kuma tsarki ya tabbatar ma Allah ubangijin tare ka. ya ji murya akan, sai ji an kira shi kuma an ce ya Musa innahu ana Allahul azizur. ya Musa, to al'amarin wato ba wuta ka hango ba, nan inda ka zo muryar da kake ji mai magana da kai din nan shine Allahul azizur, ne Allah buwayi gwani mai iko kan komi kuma da ke tsara komi bisa hikima. walƙi a sa wurgar da sandanka, falon mara aha ta zuka annaha janun walla mudbiran walla mai aƙin. yayin da ya ganta tana motsi da sauri, ta zuke na ta sari'a, tana motsi da sauri kamar karamar macijiya, domin babban macijiya da karama tafiyansa yana bambanta. ita yar karama takan yi tafiya mai sauri wannan da ita ko babba hankali take tafiya. to sandansa ta zama babban maciji,
fuban a wani fuban babban maciji ke sai kuma tana tafiya hayya karama. Yadda aka saba babba na tafiya a hankali ne, karama na tafiya da sauri, to sai zama babba da tafiyan karama. To wannan ya saba ka'ida. Ko ba komai da maciji ma ko dan karami ne yana da ban tsoro, ballantana kuma babba, ballantana kuma babban na shu tana wanka mai tana jujjuwa haka. Ka san wani juya maciji haikan zama da wani sauti yana fitowa, to irin wannan ya gani. To wannan ya saba abinda dan adam ya saba gani. Shi kuma sannan su ce fa da ya saba da ita dundune yana tare da sandan sa, wanda a wani wuri aka ce Allah ta'ala tambaye shi wa ma tilka bi yaminika, mu ga miki bayani. To wannan dai ba shi ne bayani. To kaga yanzu ainihin da ya wurgar da sandan nan, wanda yake dama ya santa sandan sa ce, wanda ya saba yake dogaro akan ta yana tafiya, kuma yana kare dabbobinsa da shi, yana bayan kiwo da sauransu. To ita ce kuma ya wurgar yanzu kuma sai ga katon maciji na tafiyar karama. To shi ne fa wallah mudbiran wallah mai aqib, sai ya juya baya bai waiwayo ba, wato zai gudu daga wannan abin da ya gani. Dai ce wannan ba abin da aka saba gani ba. To sai Allah ya kira shi, ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursal. Ya Musa karka ji tsoro, ni manzanni ba su tsoro a wurina. Wato ba abin karka ji tsoro, manzanni ba su jin tsoro ni a wurina. To kaga wannan ya nuna idan Musa bai ji tsoro ba, ya kake tsammani da manzo rahama sallallahu alaihi wa sallam? Shi ba macijiya ya gani ba, shi Jibril ya gani, amma sai suka ce ya ji tsoro. Ya zubo a guje yana cewa dasiru ne zamilu ne, ya dauka ko ya ga aljini. Kuma wai Jibril ya makure shi a kogin Hira. Allah ya sauke. Lalle wahayin da aka yi ma annabi, manzo Allah yana cikin kogon Hira yana ibada kamar da ya saba, sai ga ainihin kogon ya cika da haske. Shine tajallil azam, wannan addu'an Allahumma as'aluka bi tajallil azam fi hadhihi laylatil mubarakah, wanda ake karanta a laylatul mub'ath. Sai ga ainihin haske ya cika har sama. To sai ga mala'ika Jibril ya zo a kyakkyawan sura, ya gaishe shi, ya sumbance shi, sannan ce to alhamdulillah yau da wa'adi ya cika, yau ne kuma za a yi maka aikin fari. Sannan ya karanta masa ikra. manzo Allah ya kamo hanya zuwa gida, komi yana ce masa assalamu alaika ya rasulullah. Ya zo gida yana shigowa, sai da Khadija ta ga hasken fuskansa ya cika ko'ina. Ta ce wannan hasken mene? Ce hasken annabta. sannan ya ce mata ki ce la ilaha illallah muhammadu rasulullah. ta ce na daɗe da sanin wannan kalma kuwa. sannan ta faɗa. sannan babansa Abu Talib ya garzayo a guje, ya ji labari, ya ce ya ɗana an maka wahayin? Ya ce amma an yi maka. ya ce amma, ya rungume shi alhamdulillah alhamdulillah, Allah ya sa ina da rai wannan abu ya auka. ka gani, amma suka zuwa da suka ce wai shi bai imani ba. wannan muna magana na Musa ne, ba wannan mahallin shi a ranar yau malma ba a mun yi wannan magana din. to kaga wato su manzanni suna jin tsoro? ba su jin tsoro, ba dai a wajen Allah ba. wace jin tsoro? sai Allah ta'ala ya ce illa man zalama thumma baddala husnan ba'da su'in fa inni ghafurur rahim. wannan fassaran sa sai ainihin da nazarin luga da kuma ruwaya, ko ba da rubutun alqur'ani ba luga kawai ke fassara shi, har wala yau da ruwaya. mene ma'anan illa anan? illa da lugar larabawa ana ce mishi istisna'i iri-iri.
akwai muttasili akwai munqadi. Wannan ana cewa istisna'i munqadi ne, wato ya kanke istisna'i ne bai da sila da abin da ya ci gaba bai aka dauko shi daga baya. Idan kana istisna'i muttasili shine kace kowa ya miƙe illawa ne, to shine kawai bai miƙe ba, wato kaga ma'ana kai rashin miƙewansa yana da sila da wancan, su can duk an miƙe shine aka istisna'i da shi. To akwai munqadi wanda yake ba su da sila, ka gane ai, kamar ka ce kowa ya sha ruwa banda rana, to sai mutane su to wannan wani irin magana, rana ta kan sha ruwa, kaga ashe wata magana ce daban. To banda rana akan wani abu daban ke da ba shan ruwa ba, tunda ita ba tana shan ruwa bane, wani abu kuma kake nufi. To illa man zalama munqadi ne saboda bai da sila da baya. La ya khafu ladayar mursalu, ba wani manzanni ba su jin tsoro wajena illa man zalama, ma'ana lakin masu tsoro su manzanni ba su tsoro, su suke jin tsoro man zalama, azalimi ke jin tsoro. To su man zalama nafsahu kenan, to su manzanni sun zalunci kansu, to kaga ba tsoro gare su, saboda ka su ba su tsoro, wa ke jin tsoro azalimi. To har wala sai aka ce thumma baddala husnan ba'da su'in fa inni ghafurur rahim. To shi ma azzalimin in ya tuba shi ma ba ya tsoro da duk wanda ya zalunci kansa da wani nau'i na zalunci sai kuma ya tuba ya gyara aiki, to Allah mai gafara ne, to shi ma ba zai ji tsoro ba, saboda Allah yakan yafi baya kamo da laifi bayan ya yafi. To kaga wannan magana an kammala ta cewa inni la yahabu ladayil mursalun, an gama magana, manzanni ba su jin tsoro. To magana ta gaba, amma wanda ya zalunci shi kam akwai tsoro gare shi, saboda fi'ilan zalunci zai haifar da mummunan aiki kuma zai kamo mutum, zai gamu da abin da ya aikata wanda zai sababa mashi wannan tsoro. ina son karanto muku ne daga tafsirin Tusi. Ya ce wasu mutane sun ce istisna'i ne muttasili, wasu sun ce muttasili ne, abin nufi man fa'ala sagiratan min al-anbiya wa yazbillah, ga masu jawwaza mu annabawa zunubai kenan, don wayansu ama suna cewa annabawa ma suna aikata zunubi amma kanana wai, to sai dai wai wannan wai mutasili ne, wato ba masu nira ya haɓa da layar mursaluna illa man zalama nafsuhu, kaga in sun mutasili ne cikin annabawan kenan, sai annabin da ya zalunci kansa kenan, wa iyazu billahi a wannan da wannan mummunan fasara da yin aiki wai amma kananan zunubai. yace wa hadha ta'wilun ba'id, wannan tawili ne manisanci, لأن صاحب الصغيرة لا خوف عليه أيضا لو لوقوعه مكفر. to wato kenan shi ya ce ma ko da ai shi ma jin sagira din ma bai da tsoro, yau saboda ana yafi kananan zunubai. to mu kuma a wurin mu ana mu itiqadi annabawa ba su aikata kananan laifuka, kai annabi ma baya barin aula, tarkil aula ma ba su. wato idan da abubuwa guda biyu duk cikansu masu kyau ne, amma wannan da wannan wanne ya fi farala, sai aka ce wannan shine aula fiye da wannan, to wanne annabi zai aikata? ya zo a hadisin amirul mu'minin cewa shi manzo Allah ba ta bijiro mishi da abubuwa ba face ya dauki mafi tsauri. wanne ya fi lada in abubuwa suka zo? idan aka ce ka miƙe rabin dare ko sulusi, wanne ya fi wahala? to wanne kake tsammani annabi zai dauka? yau wanda ya fi wahala.
ba taɓa bijiro ma annabi da abu biyu ba fati ya ɗauki wanda ya fi tsanani din ya fi lada ko ba ka lura ba saboda haka su ba su barin aula ballantana masu yi laifi wurin mu annaba gaba ɗinsu masumai ne ba su aikata zunubi saboda haka wannan istisna'i a wurin mu munƙadi ne bai da sila to wake jin tsoro kenan man zalama ne ya ce za ya kafu da dayar mursalun innamal khawfu ala man suwahu to khawf tsoro yana ga wanda suke ba annabawa bane to su ma waɗanda suke ba annabawan ba to shi ma man zalama thumma baddala ba'da husnan ba'da su'in shi ma ba tsoro gare shi ko ba lura da maganar nan ba kaga magana ya zama uku kenan kaga na farko an manzanni ba su tsoro to wake tsoro azzalumai to wanda ya zalunci kansa ya tuba fa shi ma yana da tsoro shi ma ba zai tsoro kaga uku kenan ko to amma kaga kadan su manzanni suna akwai tsoro tare da su babu tsoro insha Allah fa inni ghafurur rahim shi ma wanda ya zalunci kansa da aikata mummunan laifi in ya tuba ya gyara halinsa to shi Allah mai gafara ne mai jinkai shi ma kaga ba tsoro gare shi ke wa dakhil yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghayri su shigar da hannunka cikin aljihunka za ta fita tana fara ba tare da kuma cutarwa fari ba na idan ya zama ainihin fari hannu ya zama fari akwai wani ciwo da ake ce mashi ma baras hannu ya kan zama fari ainihin ya bubbushe wani nau'in kuturta to ba irin wannan ba kuma ba ainihin farin da zai zama ya cutu ba wato fari ne wanda yake haske kamar hasken farin wata wanda kuma in ya koma da shi sai dawo yadda ya saba akwai wani mai fassara makaho ba idan shi gwara-gwara amma dai makaho ne na zuciya yana fassara wannan ayan sai ya ce wannan fa bayan nufin shi Musa din nan bakin mutum bane wai hasha ko an ya kona aswad wai bayan nufin ba shi baki bane wai amma in ya ciro hannun sai ya zama farin fata wato kaman shi hannunsa sai ya zama zun bature alhali shi ba bature bane sai ce hasha wa an ya kona aswad in ji wani makaho wanda basiransa ta dode to bilhassan lalle masu tarihi suna nuna cewa shi Musa nan bakin mutum kuma su masu zazzana shi ma da suna zana shi a matsayin baki to ba batun launin mutum muke magana ba ko Musa ya zama ko meye ma launinsa ba shine muhimmi ba Allah ne ya halicci mutane da launuka daban-daban baki da fari da kowane iri ne amma wannan hasken da hannu ke yi ba haske irin na ba fari irin na wanda su shi kinaya ne ga fari ko baki irin na launin jikin mutum ba fari da baki a launin mutum aro ne majazi ne ba hakika ba a bisa hakika in kaga mutum baki ai zaka danna a guji haka zaka in kaga fari kamar farar takarda idan ka ga wannan lalle zaka danna a guji zaka ce aljini ka gani amma aron kalma ake kawai a ce mutum fari saboda ko a ce mutum baki don amma ta hakikanin magana launin fatan jikin mutum ba fari ba baki amma saboda haka ba wai yana nufin idan shi baki ne wai sai fito da hannunsa wai zama kamar na farar fata kamar bature sai fito da hannun bature sai koma wato shi wannan makahon haka ya ga abin makahon basira fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur wannan zuciyarsa akwai makanta sai shi yana fassara shi da kabilanci da wariyan launin fata ko ba loro to ba haka ne al'amarin ba haske hannun yake kamar yadda zai kamar fitilla mai haske zai fito kamar hasken farin wata za a iya ganin haske din kun ba saba hannun mutum kai haske haka nan ba in ya koma da hannun kuma ya fito sai zama hannunsa kamar yadda aka samu wanda yake wannan zai bada mamaki abin al'ajabi ne hannun to ba tare da cutarwa ba na zafi ko sanyi yawa
ga haske na fitowa amma kun ba kasan fitilla wadda ta kan bada haske kan zama ita tana da zafi ko to shi wannan gashi yana bada haske amma ba sanyi ke da shi ba kuma zafi ba jikinsa din ne dai in ya saka aljihu ya fito da hannun sai a ga hannun da haske in ya koma da hannun kuma sai ya koma hannunsa kamar yadda aka saba Allah ta ce fi tisi ayatin ila fir'aun a cikin ayoyi 9 ya zuwa fir'aun wato waɗannan ayoyi biyu ne ga su guda biyu sanda mai zama macijiya duk da aka ce Musa ya dawo sai aka ce ya kama wannan macijiya sai aka ce mace mu ba Allah ya ce manzani ba su tsoro na sa hannunka ka kama macijiya sai sa hannu a bakin macijiya sai ta dawo sandarsa sannan ka ce kuma shigar da hannunka ka fito da hannun ya fito da ya shigar da hannu ya fitar da tana haske koma da ita dawo zama hannun shi sai zama shi din ne dai kamar yadda yake da kuma sandarsa kamar yadda take da yanzu ba maciji ba hasken hannu to sai aka ce ayoyi biyu kenan cikin 9 wanda da sauran 7 din na nan tafi da sannu za su zo wanda za a da ayoyin fir'auna nan shari'i na ga wani suna cewa su ayoyin nan karaɗin nan sai suka hadda nan ma gashi ya kawo shi wa farqul bahr wa infijarul ma min al hajar wa inzalul man wa sawan ci gaskiya ni ina ganin ba waɗannan ba su ci saboda ainihin abin da aka ce fi tisi ayatin ila fir'auna wa qaumi su ko keta kogi a fita da kuma daga dutse da saukar da manna da salwa da ɓuɓɓugo musu da ruwa daga ido 12 duk bayan ba su fir'auna aka nuna ma wannan ayoyin ba ko ba lura ba su kuka ga shi wannan ayatin din gaba ɗaya zuwa fir'auna da mutanensa fi ayatin ila fir'auna wa qaumi a cikin jerin ayoyi 9 ya zuwa ga fir'auna da mutanensa su ayoyin da aka tura ma fir'auna sun hada da wayannan biyu da kuma tufana da jarrad da kummal da dafade da dam su kun ji karin 5 ga 2 sannan kuma sai aka saukar musu da wani rijis aka kawo ciwo suka yi roƙo aka yaye sai kuma aka saukar da ta'un wala Allah rijis din ya bambanta da ta'un din mutuwan ana ta mace-mace to kaga wayannan ayoyi ne nasu su bayan wayannan akwai dufana da aka yi ruwa ya cika ko ina sannan gashi nan kisan shi na wani mufassal a wani wuri to wannan dai kaga jerin ayoyin ya zuwa fir'auna ne da mutanensa wayannan ayoyin 9 ko a ciki a baya mun karanta a cikin Isra wala qad atayna Musa 9 ayatin bayyinatin fa qala fir'aunu inni la'azunnuka ya Musa masfura kaga wayannan ayoyin ya zuwa fir'auna ne fir'auna duk ya gansu sai ya ce kai wannan ni na ganin kai dai wanda aka yi sihiri ne kawai kai wannan an sihirce ka ne sai shi kuma Musa ya ce ka san cewa sare wa'annan ba wanda ya saukar da wa'annan ayoyi ma'ana ayoyin nan 9 sai ubangijin sama da ƙasa la rabbi samawati wal ardi basair sai ubangijin sammai da ƙasa kuma wa'annan asarai da suke basair ga wa'anni la azunnuka ya fir'aunu mafbura ni kuma ina ganin kai kun fir'aunu tababbe ne kawai ka gani ka gane wa'annan ayoyin lalle daga Allah ne kaga tabbatan kenan duka duk ayatin nan bi an nuna ma fir'auna kenan ko ba lura ba kaga babu saukar da mannawar sarwa ina fir'auna yake ga wannan bayan da aka ketare da su ne nan fir'auna ya ga ya keta kogi ta wata fuska yana iya shiga ya zama shine aya ta karshe tun da fir'auna ya gani sai ya zama rijiz shine na 8 keta kogi shine na 9 wanda da ya gani amma kuma tun da a wancan wuri an ce fir'auna ya ce ni la azun maka ya Musa masura bayan ya ga 9 ayat ya nuna 9 ayatin sun gabata kenan ko keta kogi daga baya ne kenan
yawa in ma aya ce ba shi a cikin jerin su ayat sauran ayoyi kuma duk daga baya da suka zo musu kuma jama'an bani Isra'ila ke to waɗannan cikin ayoyi tara zuwa fir'auna da jama'ansa innahum kanu qawman fasiqin su sun zama mutane fasikai su fir'auna da jama'ansa fasikan mutane ne ma'anan fasikanci shine fita daga da'a fisk ma'anansa khuruj sai zama ana amfani da shi a khuruj min ta'a sai ana ce mishi fisk daga baya kuma sai ya zama in an ce fasikanci yanzu wannan kawai ake nufi ba amfani da shi a ma'anansa na lugha ba ka zuwa ka ce aina fulan a ce karfa saka min da ba cewa haka nan to amma dai a lugha kharaja shine fasaka to amma da yau da kullun ya zama kharaja min ta'atillah sun yi miyagu sai zama duk mummunan aiki ana iya kiran shi haka to su mutane ne miyagu wanda suka munana aiki ga bautan wani Allah ga shishigi ga dan adam shekar da jini Fir'auna yana yanka yaya jarirai don gudun kada a haifi Musa har yana sawa a ɓare cikin mace a yanka don ne zai tabbatar da duk inda ma Musa yake ya ma kashe shi musamman da yake bokaye sun ce shekaran haihuwansa ne wannan saboda ka baya wata kawai in aka kama mai ciki sai a ga ciki falamma ja'atuhum ayatuna mufsiratan qalu hadha sihrun mubin yayin da ayoyinmu suka zo musu a sarari mufsira wato wadiha a sarari duk kowa yana iya gane cewa daga ganin waɗannan ayoyi ne na Allah wato sun saba al'ada na yau da kullum na akwai wasu ayyuka da mutane sukan yi wanda sukan saba ma'ada saboda sun iya dabara ko wani abu amma in aka ce abu na Allah ne ya bambanta da su Allah misali wannan sandar da take zama macijiya su ma masu sihiri suna yin irin wani amma sai ga masu sihirin sun gano cewa lalle na Musa ba sihiri ba mufsira asarari falamma ja'atuhum ayatuna mufsiratan qalu hadha sihrun mubin suka ce wannan sihiri ne a sarari kaga yayin da suka ce sihiri ne a sarari din nan haka ne suna yaƙinan su a zuciyar sun san sihiri ne a sarari sun san ayoyi ne a sarari ayoyin Allah ne a sarari wadih ba wani koyo da gani ayoyin Allah ne sun san kuma daga Allah ne amma me suka ce da bakunansu sihiri ne a sarari wannan ko daga ne sihiri ne dabo shine Allah ta'ala yake cewa wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa ulwa fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin wajahadu biha suka musanta ta ma'ana ta hadin nan yana koma ga ayoyin nan ne ayoyin nan ta rage suka musanta suke nuna mu ce da Hausa suka musanta su ayoyin nan ayoyi wastaiqanatha anfusuhum a zuciyarsu sun sakankance da su wa'annan ayoyin sun tabbatar ayoyin Allah a zuciyarsu me yasa suka yi wannan suka ce bayan a zuci sun san da gaske ne ayan Allah amma da baki ne suka ce ba ayoyin Allah ba sihiri zulman wa uluwa wato halin kasancewa suna masu zalunci saboda zalunci da ɗaukaka domin ainihin mutum ya ga aya ya san daga Allah ne in ya ce wannan daga Allah ne to me ya rage yanzu kenan sai ya bi kenan kuma yanzu ya rusa matsayinsa fir'auna in ya yarda cewa Allah ya aiko Musa to dole zai bi Musa kenan alhali ya ce ma mutane shi za a kuma bai san da wani ubangijin da za a bi ba a kasan in ba shi ba ko da fir'auna ya faɗi haka nan shi kansa fir'auna yana da gumakan da yake bauta ma yana bauta musu amma abin da yake nufi shine kawai zai ba da oda abi to sai ga wani ya zo da sako daga wajen Allah idan fir'auna ya ce to gashi Allah ya aiko manzonsa yanzu mu bi to yanzu fir'auna ya koma mene
ya koma mai biyayya kenan, ya tashi a wanda ake bin sa. wato yanzu kenan a madadin abi fir'auna wa za a bi kenan, me ke faruwa ne? a madadin abi fir'auna wa za a bi? Musa kenan za a bi. to yanzu idan ya zama an bi Musa, ina ikon fir'auna kenan yake kuma ya tafi kenan, haka yake gani. ban zabin da ke faruwa nan ba, wani ko ya goce ne ko wani abin da kamar da. saboda haka sai ya ga cewa to shi dun ya tsaya a matsayinsa uluwa, ɗaukaka, girman kai, dun ya tsaya a matsayinsa na shine fir'auna wanda ake bi, to sai ce wannan abin ba gaskiya bane, sihiri ne. to tun da kaga yanzu ba gaskiya bane, sihiri ne, shi Musa yana ne mai batar da mutane ne, shi ko fir'auna yana ne ya shike kan shirya, yana shirye da mutane, kamar yadda yake cewa wa nuri ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. saboda haka yanzu sai fir'auna ya ci gaba kenan da tsayawa a matsayinsa, a ci gaba da yin masa biyayya, ya ci gaba da zama akan gadon sarautarsa, ya ci gaba da mulkinsa, maimakon a zo a bi Musa ya zama shine wakilin Allah, so kuma suna biye da shi, ya zama biyan su shine bin Allah. yanzu fir'auna in yi haka nan ya dawo ya yarda da cewa ya yarda da ikon Allah a kansa kenan, ya kuma yarda da shugabancin Musa a kansa, to shi kun bai yarda da wannan ba. to wanda shi ne wannan a suran da ta gabata mun karanta inda Allah ta'ala yake cewa yake cewa kadhalika salaknahu fi qulubil mujrimin, haka nan muka shigar da shi a cikin zukatan mujrimai. wato ma'ana ya shiga cikin birnin zuciyarsu suka san cewa wayannan ayoyi, wannan alqur'ani da gaske ne, salakna wannan alqur'ani ke, sun san wannan alqur'ani daga wajen Allah, amma kuma la yu'minuna bi, ba za su imani da shi ba, hatta ya rawul azabul alim, har sai sun ga azaba mai radadi. fa yaqulu hal nahnu munzaru, in sun ga in azaban ta suka dama su mukamin su suke so su rike, su zama manya, su gaba da mukamin su. to ran da suka ga mutuwa, mukamin mai ina mukamin yake ba ya kare ba, to a lokacin sun ce hal nahnu munzaru, za su saurara mana iri ɗaya haka, iri ba bambanci mara ba ka fir'auna yi, ya dunga ta wurin kawai shine babban mutum, shine shugaba, kuma shi za a bi. da ya ga ruwa ya haɗe da shi, ya fara kiran Habu, ya ga cewa yanzu kuma mutuwa ne, sai kuma ya yi imani, ya ce amantu bi annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila wa ana minal hadda fadan ma wai shi yanzu musulmi ne shi, wa ana minal muslimi, ya karkare ma sosai. saboda ka tambaya da za a ce maka fir'auna ya musulunta, amsa amma musuluncin bai amfane shi, saboda yayi a lokacin da ba a karba, ko ba lura ba. yanzu fir'auna ya ga cewa mulkin ya kare, to yanzu da zai so a ce a fasa a ruwan nan ya fasa haɗewa, a komo a fito, in ko ya fito ya sarara, ya yi numfarsa ya ce kai saura kaɗan da ya mutu, kuna tsammanin me za a ce yanzu to za ka bi Musa, zai ce mene, zai ce a ai shi ne fir'auna, sai dai a sake koma ruwan kuma. yawa ba zai taɓa imani ba kawai saboda mene, zulman ho'oluwa din nan. to shi haka ɗan adam yake, wallahi yu'minuna bihi hatta yarawul azab al-alim, dan su imani in sun ga azaba ya rade, amma zai taimake su ba zai taimake su ba. wato mutum ya ga abu ya ce shi ba san ba zai taba bi ba, har sai dai koyi mutu. to na fir'auna gaskiyar magana da sauki a bisa na qurayshawa a bisa yadda sira ya gabata, lalle sun fi fir'auna taurin kai, domin shi fir'auna duk da taurin kansa da ya ga mutuwa sai da ya imani. yace amantu bi annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'il wa ana min al-muslimin. amma Abu Jahal da ya ga mutuwa ya ce shi sai dai cikawa, zai taɓa imani da Muhammadu, har ma ya ce wai in an kashe shi wai a gutsare jiki, a gutsare kansa, a kuma a haɗa har da kirji a soka, amma shi a ɗaga, domin
duniya ta sani cewa ya mutu yana kare gumakansa. shi kaga taurin kan nasa ya wuce na fir'auna. haka zalika quraish lalle abinda suka yi suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indaka fa'amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itana bi adhabin alim. suka ce suka nabi annabi wannan daga wajen ka ne ko daga wajen Allah ne? yace daga wajen Allah ne. suka ce to Allah inda gaske ne kai mana ruwan duwatsu, in kai ne ka aiko shi. to ana ba su ishara ne ko sa saduda, amma wannan girman kai irin nasu da shi suka mutu, da shi za su shiga wuta. sunnan fir'auna, amma har sun bi shi ma koyi da wannan sunna da wanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. to da baka gani yaya karshen mabarnata ya kasance, wannan masu fasadi a ƙasa, me ya karshen su ya kasance? wato fir'auna da mutanensa, to ya karshen su ya kasance? duba ka gani, kai mai hankali kenan. na ma na saukar da wani alƙur'ani ya zuwa ga annabi, amma hidabi wannan ya zuwa ga mai hankali. to ya kai karshen fir'auna? yanzu ina fir'aunan, ina mulkin? wannan girman kan da ya da sauransu da ya tsinana masa mene? kaga da yadda ya kare da ruwa ya haɗe da shi, kuma sai kuma ya saduda da bai amfani shi. kuma aka ce saboda girman al'amarin fir'auna, bani isra'ila sai da suka yi mamaki, yanzu fir'auna ne zai mutu? shekara da shekaru ne azabta su, ana jin tsoron fir'auna. suka ce fir'auna ya mutu? to su ka tsaya suna ta wasu suna mamaki, anya ko fir'auna zai mutu? to sai aka wurgo gawansa, ruwa ya tunkuɗo shi, gaci ya janye ya bar shi. suka ga ko lalle ga gawan fir'auna shi ne din ya mutu. kuma an ce wa fir'auna na mawan ɗan gajeren mutum, ɗan kit, sai masifan tsiya. to kaga shi ke nan ce ya ƙare, mulki ya tafi, kuma ya ƙare ku. to ya ka gani wannan ina amfanin wannan duk shi kan shi fir'auna da ya ga ƙarshe ai ya ga mulkin ba yi da wani amfana yanzu gari shi. to ka gani, to kai mai hankali ɗauki darasi, ya kaga ƙarshen masu fasadi, kaji ƙarshen su sun yi an saurara musu. dama hikimar a saurara musu ko sa imani ne, da aka tabbatar su imani ba aka katse su an gama. to da ma shi kenan, ita duniya kenan an gama. masu cewa rayuwar duniya iyakanta kawai rayuwa ne, a ci a sha, kun ba min da ke halaka su sai zamani. in kaga haka nan ne ma, to kaga zamanin ya zo ya kare an gama, ko ba shi kenan ba? to ko ba haka ba ne kuma a za kuma taso bayan mutuwa. Firawun nan ya jagoranci mutanensa su shiga wuta. to wannan kaga darasi kenan wanda ya nuna maka abinda goshin wannan sura ta kawo, cewa mutane kashi biyu ne. kaga inda aka rabu biyu, Fir'auna da jama'ansa, Musa da jama'ansa. bayan Musa zo da ayoyi, Fir'auna ya ki imani da jama'ansa, alhali sun san gaskiya ne, suka ki imani saboda su rike matsayinsu na girma, ko mu ce girman kai. to sai suka mutu da girman kan nasu, shikenan zance ya kare. to yanzu darasi gare ku da ake saukar da wannan alkur'ani gare ku yanzu, za ku yi irin na fir'auna ne ko za ku yi imani kamar yadda wanda suka bi Musa suka yi imani suka tsira? zabi yana ya rige na ku. wannan shine darasi da wala kad na Dawud da Sulaiman ilma. wannan to ga kuma wanda sun dangane da shi kuma Dawud da Sulaiman. mun ba Dawud da Sulaiman mun ba su ilimi wanda suka yi amfani da wannan ilimin wajen da'an Allah da kyautata rayuwarsu na yau da kullum. ba ainihin sun amfani da ilimin su don ya zama makamin ƙara dangi ba ne, domin a ƙirƙiro makamai a yi ta faɗace kamar yadda wasu suke da ilimi su kullum tanin su za su ƙirƙiro abin da zai lalata rayuwa din ma gaba da wauta. kai kana son ka gina rayuwa kuma kana ta ƙirƙiro abin da zai rugurguza rayuwa din.
wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Su biyun nan suka ce, wato Dawud da Suleiman suka ce mun gode wa Allah wanda ya fifita mu akan mafi yawa daga cikin bayinsa mumini. A cikin bayinsa mumini Allah ya fifita Dawud da Suleiman akan mafi yawansu, wato shi nan Allah ya musu ni'imomi. wa warita Suleimanu Dawud, Suleiman ya gaji Dawud a mulki da ilmi da annabci da komi da komi. Warisa Suleimanu Dawud cikin wannan addusi yana kawo batun cewa ainihin gado annabawa sun ana gadon su kenan, tun da Dawud annabi ne, Suleiman annabi ne, to sai kuma Suleiman ya gaji Dawud. Wannan sai da Fatimatu Zahra ta kafa hujja da wannan aya cikin jumlan ayoyin da ta kafa hujja da su akan cewa annabawa na gado, akasin abinda suka ce mata cewa wai annabi ya ce na haru ma'asharar anbiya ila nuwar mu annabawa ba ma barin gado. To sai kuma su masu muhalifi suna kokarin su tabbatar da wannan zance na cewa annabawa ba su barin gado, sai suka ce Suleiman ya gaji Dawud a ilmi. To shi ko ilmin annabawa gadon kowa da kowa ne, kamar yadda ya zo a hadisi, al'ulama warasatul anbiya. Kowa gaba kaga wannan malamai magada annabawa, kaga wannan gadon kowa da kowa yana yi kenan. Amma idan annabi ya rasu, in kana iya gadon iliminsa, to kana iya zuwa kuma ka gaji gidansa? Ai ba zai buku. To a ina ne an ce suna gado da ilimi, aka ce kuma ba su gado da dukiya? Akwai aya ne da ce gana? Aya ta nuna akwai gado, annabawa na barin gado. Sai su har cikin harorin makhalifin da suke kokarin su tabbatar da wannan magana, sai suka ce to ai Suleiman shi gadon da ya lalle ba na dukiya ba, ya yi gadon ilimi ne kawai. Domin kuwa ai ba shi ne kawai dan annabi Dawud, yana da yaya da amma sai aka keɓance shi. Sai mu ce masu to lokacin da ya gado ya gaje shi a annabi, kuma ya gaje shi da ya gaji ilminsa, to kuma dukiyansa kuma ba sai aka ga muku an raba mutanen gari. Ban sabin da ke baro yana sai to dukiyar Dawud kuma ba sai aka raba mutanen gari. Har wala yau kuma to menene annabi Zakariya yake cewa inni khiftul mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqran fa habli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaqub. To shi kuma wannan me yake nufi? Inni khiftul mawaliya akan menene khiftul mawaliya? An ce mawaliya yayan ammi ne, na ji tsoron yayan ammi, domin in na mutu ba ni da magaji yayan ammi na za su gado. Gadon menene yake nufi? Shi kuma na ilmi ne, da na ilmi ne abinda annaba ke gadarwa. To Allah ya halin wannan hujja da aya ya nuna mana annabawa na barin gado illa iyaka. To gadon nan in ya zama na ilmi za mu iya cewa na kowa da kowa ne, kowa na iya gado, ko yana dangantaka da su da jini ko ba ya da shi da dangantaka da su. Gadon annabci wannan annabci na Allah ne, yana ba da ita ga wanda ya ga dama, ba lalai ya zama ya bi tsako. Saboda ka kafa hujja da shigen irin wannan akan rashin gado
lalle hankali ma ba zai karba ba ban san abin da ke faruwa da wani yana cicijewa ba to Suleiman ya ilahi Suleiman ya gaji Dawud karatun namu yana cijiwa ba batir ne a wannan koko ok ya kamata ya zama ko da lokaci ya zama batir da za a tabbatar ana yi cire sai a sa wani batir wa kala ya ayyuhan nasu illimna mantiqa tayri wa utina min kulli shay in hadha la huwa al-fadl al-mubin yace ya ku mutane in jiwa ne Suleiman kenan bayan ya gaji babansa Dawud yace ya ku mutane mu an sanar da mu furucin tsuntsaye kuma an ba mu komai na mulki da iko don shi Suleiman Allah ta'ala ya bashi mulki akan abuwa da dama inna hadha la huwa al-fadl wannan fadara ne babba mabayyane a sarari wato Allah ya mishi fifiko an ba manta ba ranar mira da sahibul asr wal zaman na kawo batun cewa mulkin sahibul asr wal zaman zai wuce na Suleiman saboda Suleiman ya mulki da tsuntsaye da dabbobi da aljannu ya yi iko da mutane da aljannu da dabbobi da tsuntsaye da iska yana da iko da iska sai shimfiɗa a hawaye ce mai iskan ta ɗauke su ta kai su inda suke su gudu ha shawarar warwa ha shawar to amma Suleiman bai iko da mala'iku ba da mala'ikan mutuwa ya zo ya same shi a tsaye yana gadin aljannu na aiki wanda ya sa su aiki sai ga wani ya shigo sai ya daka mashi tsawa ce ba na ce ina nan sama kar wani ya sake hawa ba sai ce ai ni manzon ubangijin kai ni ne a zara'ilu mala'ikan mutuwa sai ce me ke tafe da kai yace ajiyan Allah na zo ɗauka sai ce to yi min izini in shiga fada yace ba an ci ma in ɗauki ranka ne ba cin man bari bishi yace to kyale ni in zauna a kujera yace ai lalle ba ci man in jira ka zauna a kujera ba yace ya zaka ɗauki yace da kake dogara da sandan na ka ga cin ɗauki ranka aka hana shi ya je ya sallama da iyalinsa aka hana shi shiga fada aka hana shi mai zauna a kujera yana tsaye din aka ɗauki ransa kaga halmulkinsa bai ba shi iko akan ya ba mala'ikan mutuwa umarni ba da sai ya ce mishi dagata ina zuwa ko ba aka bane to sai zo bai da iko da mala'ikan mutuwa kaga bai da soda akan mala'iku kenan amma an ba shi mulki shigen irin wanda ba ba waɗansu sarakai masu mulki ba zuma a saba ana iko da iska da dabbobi da tsuntsaye har da aljannu ba cikin kuma abinda Suleiman yake ga mu jama'ansa ullimna mantiqat tayr an sanar da mu furucin tsuntsaye wato in tsuntsaye suna magana Suleiman yana gane me suke cewa na mukan ji furucin tsuntsu mukan ji har mutane musan ce mishi yana kuka amma su turawa suna cewa yana ingili suna cewa yana waka ne amma ya fi daɗi a ce yana waka don kuka ba daɗi don wani tsuntsun laka ji lalle yana rera waka ne da gunin daɗi ma har sai ka jin yana ka ji da daɗi kaga ba yana kuka bane kuka ko ai ba ya da daɗi ko to ala halin furucin tsuntsu to tsuntsaye suna magana da irin nasu luga din wato yayin da yake wannan abin da karar da kake ji kai kana jin yana wani kara ko ka ji da daɗi ba amma akwai abin da yake nufi su tsuntsaye su sun san abin da suna magana da juna ba kuma yana nufin lalai maganar su furuci ne irin namu ba nuduk suna iya ne ta wata hanya da suke yin
zance da juna. Wannan ni na gani a talabishin ana nuna yadda kudan zuma, masu nazarin kudan zuma sai suka je wani wuri suka zuba ruwa suka sa mace sukari, suka sa ma ruwan sukari da dan abu mai kanshi, kasan su abu mai kanshi kan kira su haka sukan bi furanni, zuma sukan bi kanshi, shi ya ma mutum ya sa turare sukan bi shi. To sai suka sa wa'yansu suka yi wani kwasfaka guda 6 sai suka sa ruwa mai zaƙi da ƙanshi. To sai waɗansu ƙwarorin zuma suka zo kamar guda 3, to sai suka shaƙi wannan ƙanshin, suka ɗanɗani wannan zaƙin, sai suka koma. Da suka koma can gidansu to sai suka yi wani irin rawa, to rawa suka yi a cikin kudajen zuma din, sai duk zuman suka taso suka zo suna ta shan wannan. To amma a can gidan nasu da aka je an yi duk inda wannan ƴaƴan kwadan zuman suka je, inda suka yi rawan sai aka yi musu dage-dage masu launi, sai aka lura inda wanda da ta taso, to duk zuman da taso inda ke da wannan irin wannan ƙanshi wanda da ta tashi nan suka je, wato suna gane daidai wurin da wannan ta je, sun da wuraren daban-daban ne, wato kuma wannan rawan da suka yi shine bayanin da suka yi musu. Amma kai zaka ga suna rawa ne, amma duk sauran sun gane to ashe akwai abu mai daɗi a mil nawa ne, mil kaza ne a daidai ina wuri kaza, sai suka tashi kuma suka je nan. Amma kuma ba za ka ji ƙara ba, san rawa kawai ta yi, amma rawan yana da ma'ana. to kaga furucinsu ba lalai ya zama ma nuɗiki irin namu ba, wasu na magana ne a ce to su yanzu kudin zuman garin nan Hausawa ne ko Yarbawa ne, ba irin haka nan bane. Su ainihin nasu su kuma wani irin luga ne Allah ya koyar da su shi kuma ba irin namu bane shi kuma. To sai Allah ta'ala ya sanar da Suleiman, shi Suleiman tsuntsu yana magana zai iya gane me yake cewa, tsuntsayen suna magana ya san me suke cewa. wa wuce na min kulli shi, an ba mu komi, wato duk abin da ake bukata don kafuwan mulki da tabbatarsa, to duk an ba mu wannan shine min kulli shi. bayanan nufin komi da komi aka ba su ba, komi da komi da yake bukata domin kafuwan mulkin sa dara yawa. wannan ko babban fazara ne. ohu shira da sulaimana junuduhu min aljinn wal insi wat tayri fahum yuzaun. aka tattara ma Sulaiman rundunoninsa na aljannu da mutane da tsuntsaye suka kasa fahum yuzaun, ma'ana ana tafiyar da su ta nizamin da wasu ba za su yi nesa da wasu ba, domin an ce ma'anan tauzi a nan kowane tauzi an rarraba kowane gungu runduna da kenan, kowane da irinsu, wato ga rundunonin mutane su ma ɗin runduna mutanen ma akwai runduna na sojoji, kowane da irin nasu launin shiga da kuma kwamandansu. su kuma akwai kwamandodin mutane, akwai kwamandodin aljannu, akwai kwamandodin tsuntsaye, akwai kwamandodin sauran dai halitta, duk suna biyu. sannan kuma nan yuza'una shine nan ya fassara shi da tauzi ne, rarrabawa kenan. nan ce an yi tauzi'in abu, an rarraba shi sun a wani ga cikin ana cewa asalin kalman waza din nan man'a ne, ma'ana wasu ba su riga wasu, ta yadda wato in wasu suka yi gaba ba za su yi nesa da za su je wuce na baya ba, saboda haka tafiyan su zai kasance kenan ko na gaba sun yi gaba, akwai lokacin za su dakata na baya su cin musu, shine ma'anan waza.
daga kalmar man'a ne, da yake kalma ta kan ɗauki ma'anoni daban-daban. wannan nafsir kalma na waz'in nan da gata nan a aya ta gaba, rabbi auzi'ni, shi kun ba ma'anansa tauzi'i ne na man ko kuma rarrabawa, shi kuma yana nufin kimsa mini, ko da ke asalin kalma din lugan man'a ne. auzi'ni an ashkura ne mataka yana nufin ainihin hana mini abinda zai hana ni shukuran, shine ka kimsa min shukuran mana. to wato ma'ana rundunar Suleiman na mutane da aljanu da tsuntsaye suka kama hanya duhu a tsare bisa tsari, kowanne da kwamandansa. hatta idan atau ala wadin namli qalat namratun ya ayyuhal namlu dkhulu masakinakum la yakmannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun. hayayin da suka zo wadi na tururuwa, wato wani kwazon akwai tururuwa, akwai gidan tururuwa a wurin. to sai wata tururuwa cikin jimlan tururuwa mana cewa tururuwa ne ko suna da yawa, guda ɗaya da duk jimlan su gaba ɗaya duk tururuwa muke cewa, ba ma cewa tururuwai, tururuwa ɗaya kawai ake cewa, da guda ɗaya da kuma masu yawa. amma a larabci nam jimla ne, kalman jam'i ne. namla gwara ɗaya, naml jam'i, namla mufradi, haka yake a larabci. to shikenan wata tururuwa da yake Hausa ne zan ce ba wani bambanci tsakanin ɗaya da kuma da yawa. wata tururuwa cikin jimlan tururuwa din ta ce masauran, ya ku tururuwa ku shiga gidajenku, kada Suleiman da rundunansu su tattake ku ba tare da sun sani. wato ainihin a yayin da suke cikin tafiya kafin su kawo daidai wani wadi kuma akwai gidan tururuwa a wurin, to sai ya zama na ainihin daga nesa ɗaya daga cikinsu take gaya masaura, maza ku shige cikin gidajenku, domin sun tururuwa kamar yadda muka sani wani ƙwaro baki wanda akan gan suna tafiya a jere haka, sukan yi gida a ƙasa, a ƙarƙashin ƙasa, sukan yi shi kuma da zurfin gaske ta yadda ainihin ko an yi ruwan sama baya lalata musu gidan nasu, yakan tsaya a wani mikidari, zai shiga amma ba zai halaka su ba. haka kuma ko an bi an tattake ba a cin masu, kuma sukan yi gidan da zurfi, sukan yi ajiya, galiba an san su da ɗiban tsaba, kama a gonaki sukan bi duk tsabar da ya faffaɗe su rika ɗauka ɗaiɗai su wuce da shi. har ma nan an ci akwai cewa in an yi yunwa mutane sukan je su kafa su haka gidan turuwa su samu tsaba da suka ajiye a rumbunsu. to idan suka shige gidajen suka yi zama su can karkashin ƙasa, to ko da runduna ta bi ta kai shi kenan ba zai sa shafe su ba, sai su ji kawai sojoji na tattakewa da dawakansu da kaba da kuma doki, shi kenan sun gama wucewa sai su fito a su ci gaba da hidimominsu. da yake suna da rabon aiki, akwai masu nemo abinci, akwai masu kaza, akwai masu kaza, ayyuka daban-daban, turuwa suna rarrabawa. wani mutum wai ya yi PhD akan gidan tururuwa, ya ba da bayani, to shi ne ji ana gaje wani za a ce to wannan ya aka yi gano, kamara ya duka sawa da wani in dabaru da ya gano, har ya gano wai har suna da asibiti da likitoci, wanda bai da lafiya sai a kai shi kwanta asibitin, ya warke kuma shi suna kuma da masu kula da rumbu da masu duk ana rabon aiki ne, runduna. to amma su dan adam yana kallon su ne kawai a matsayin kawai ga sunan kwari ne kawai, kila in sun dame shi ma a gida ya dauko fiya ya fesa musu kawai, shi bai san cewa su ma al'umma ce kamar mu. an ce an ga ibn Abbas yana ba turuwa abinci, ya kai abinci yana ba, sai aka ce turuwa kace ce ai makwabta na ne, makwabtan shi ne. to shi kenan dai, wato wannan tururuwa mu muna ganin su kawai kwari ne kawai ila iyaka, amma shi suna magana
da gashin alkurani ya kawo mana wannan. in mutum ya dauka wanda wata magana ya ce ai aka ce kamar wannan da ya fi jiri din ya gano a wani yake cewa to ya ce gani shi ya mika certificate ya mika binciken shi ne a university aka ba shi doctor akan gidan turuwa. ban san me ake ce mishi ba ko doctor Abraki a ce turuwa ne ban sani ba dai amma dai ya karanta sha'anin gidan turuwa ne har ya sami PhD. to shi zai ga abubuwan al'ajabi irin wannan kila ya sa wa'yansu 'yan kananan kamarori ne ta dabarori ne har ya gaggaro 'yansu abubuwa kan amma lalle ba zai iya gane me suke cewa ba. kamar wannan kuma da ke ga muka wannan na gani a talabishin an nuna shi yadda zuma suke kai sako. to shi ma dai wa'yansu abubuwan sai dai mutum ya ta al'ajabi amma su suna magana. to irin maganarsu shine Allah ya ji yadda Suleiman kuma an ce a nesa ne tun kafin su kai su kuma turuwan sun iya yana nufin kuma suna iya samun labari kenan yawa suna iya jin labari daga nesa domin rundunan ba ta yi kusa da wurin ba can nesa ne. to kafin su iso sai ɗaya ta ankara cewa ga rundunar Suleiman ka kuma ta san Suleiman. to yana wanda yake su wasu al'ummu ne irin mu muna kallon su ne kawai amma su ba mu san cewa suna akwai wata sila tsakanin mu da su har suna sanin labaru ba. to kun ga wato kenan yana nufin ainihin jaridun su da talabijin din su da rediyon su duk ya watsa labarin Suleiman duk suna da bayani. saboda haka ma ai ta wannan ta gano ga rundunar Suleiman nan ya zo saboda haka ta sami loudspeaker ta gaya masauran ya ko turo sauran yan uwa maza a shige gida ga rundunar Suleiman nan kaso su tattake ku ba su sani ba. to maza ko suka shige فتبسم ضاحكا من قولها وقال ربي أوزئني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين. sai murmushi daga zancenta wato sai Allah ya je da Suleiman daga nesa sai Suleiman ya yi murmushi jin cewa yanzu daga nesa turuwa ta magana amma kuma Allah ya je da shi. yanzu muna da abubuwa da dama da suke daukar sauti su kai nesa gashi mutum yana magana a gidan rediyo tsakanin ku milamilai dubbai amma sai karka jin abin da yake fada a lokacin da yake fada da. to kun ga a wancan lokacin ba wata ala aka sa ba haka nan dai Allah ya fuskanto mashi da kalma din kuma ba murya ce irin wadda murya irin tamu ba. ya gane cewa turuwa ta yi magana da yan uwarta ta ce musu shiga rami kada a tattake su sai ya murmushi ce Allah na gode maka bisa wannan ni'ima da kai mini. yanzu daga nesa na gane har ma ainihin a kisa nuna ya ce ma so kwamandan na gaba ya dakata sai aka dakata duk aka yi sosai aka kauce ma wannan waje sai aka yi kwana ba bi ta kansu ba din sai mutane sun ce me yasa annabin Allah ya ce mu fita ne ce haka dai ce ya ce mu kauce ta nan za a bukun ba za a bi ta nan wurin amma nan ne hanya da sai aka ce nan da aka ce abi shikenan aka kauce ba a bi ta kan gidan turuwan ba su kuma ce kin ce mana da shi gashi nan mun zo a makakun ba su ta ce to abin mamaki kuma ba su bi ta kan mu din ba ma kasan za su yi likimo su ji wucewar sojoji ko to amma sai kuma ta yiwu ainihin sun buɗe akwatunan talabishin ɗinsu suna kallo live irin nasu suna kallon ga abin da ke gudana sai su ga halaya ji maganar da kika yi ne ina jin yaji kaga ai gashi ne ya ce ya kauce masha Allah to shi kenan yace rabbi auzini ana shukuru ni'mataka allati an'amta alai Allah ka kimsa mini in godewa ni'imar da kayi min ni'ima da shi wata ka ni'imta ni da shi wa ala walidaini da iyaye da kuma iyaye na biyu wa ana amal salihan tarda ka kimsa min har wala in aiki na gari wanda zaka yarda da shi wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salih da rahmar kuma ka shigar da ni a cikin jimlan bayinka na gargaro. wannan addu'a na da kyau wannan mutum ya iya wannan addu'a din abin da ke ci muku ni da gwangwani ma nukan yi a sujudu shukur
bana ce shukuran lillah sai in ce rabbi auzina na shukuran ne matakallata nan ka sujudu shukur an koyar da mu yana da kyau mutum ya rika yin yayi sujudan godiya akan kowace ni'ima da Allah ya masa, ya gode wa Allah ya sujudan godiya. idan aka ce maka albishirinka matarka ta haihu to sai kai sujada, albishirinka wani ya dawo lafiya ka sai kai sujada. duk wata ni'ima ta cancanci a yi mata sujada. daga cikin abin da aka koyar da mu akwai ni'iman sallah, ni'iman kai sallah wadda Allah ya faranta maka. in ka kammala raka'o'in nan to sai kai sujada don gode ma Allah. ban ce muku na karanta a cewa ana karanta wannan rabbi auzini ba, amma nikan karanta haka yawa. amma akwai ma'asurat na addu'o'in godiya, akwai su daban-daban. wai su ma in ka duba cikin misbahul mutahajjid zaka ga ma'asuri akan sujudu shukur na kowace sallah da bambanta, an ka kawo ma'asurai daban-daban mata yassara. sannan kuma ma in ka duba misbahul mutahajjid har da zaka ga duk raka'o'i biyu na dare akwai sujudu shukur su, akwai kuma ma'asuri da ake karanta, rawaitaccen addu'a da ake karanta don godiyan kayi raka'a biyu na dare. in kayi raka'a biyu na farko akwai sujadin da zaka yi ka gode ma Allah kafin ka tashi kai raka'a biyu na biyu, shi ma akwai sujudu shukur. akwai kuma in ka kawo raka'a biyu na uku, raka'a na shida kenan, shi ma akwai sujada. in ka kawo raka'a biyu na hudu, raka'a ta takwas kenan, shi ma karshe akwai sujada. in kayi wuturi shi kuma akwai sujada, sujudu shukur. sannan in kayi raka'a ta fajr shi ma akwai sujudu shukur. in kayi sallar subah shi kuma akwai sujudu shukur. duk kuma akwai ma'asurai wanda aka rawaito. amma sau da nikan yi na wanda shekul mafi da ya kawo a makuniya, wanda yana da sauki kai sujada. ainihin na sha baɗan yin wannan, kila ba na son magana ta tsawo a mahallinta ma yi wannan, tun da muna tafsiri ne yanzu ba fi kyau ba. saboda ka duk wata ni'ima za ka gode. in ka sami kan Allah ya baka dama kai sallah raka'a biyu sai kai sujada kuma ka ce ka gode ma Allah da ka samu kai wannan sujada, kai wannan sarka a biyu. ballantana kuma sallan farari. haka kuma duk wata ni'ima da aka ce maka albishirinka da ita, to ya zama da abu ɗinka ko da lokaci kai ta sujada don godiya ga Allah. sujadan godiya ga Allah a matsayin ta'aqid na sallah alal misali yana da sharaɗin sallah ɗin, irin kamar fuskantar alƙibla da tsarki da sauransu, da wato kana da alwala kenan. amma sujudu shukur amata bai da wa'annan sharuɗa da, hatta ko kana da janaba ko kina da haila duk za ku iya sujudu shukur, kuma bai da ba ce sai an kalli alƙibla ba. kawai ka kofa goshi ka ce Allah na gode maka bisa wannan ni'ima. a duk lokacin kuma an ce maka albishirinka an sallamo wani daga asibiti sai ke sujud, masha Allah, ko wani abu mai kama da haka. to wannan ba shi da sharaɗin duban alƙibla ko tsarki na alwala ko ma tsarki daga babban hadasi. to sai ainihin shi wato wannan ni'ima da Allah ta'ala ya ma annabi Sulaiman sai ya murmushi ya ce Allah na gode maka bisa wannan ni'ima, Allah ka ƙara man. Allah ta'ala ya ce wala in shakartum la azidannakum. in ka gode sai kuma Allah ya ƙara maka ni'ima. wa tafaqqada at-tayr, ya rasa tsuntsu sai kuma ya nemi tsuntsu. wani tsuntsu yake yana da mulki da tsuntsaye, sai bai ga wani tsuntsu ba. wannan ba tsuntsaye ne bai gani ba, wani tsuntsu ne hasata bai gan shi ba. faƙala marila a alhuda-huda am kana min al-ga'ibi, me ya sami ni ban ga alhuda-huda ba alhali ko am kana min, an ce am anan tana da ma'anan bal kana wato yana cikin wanda ba su nan, wato ina alhuda da aka ce ai bayan
to shi wannan alhuda-huda din an ce shi yana idansa yana gano abin da ke kasa, saboda haka in ana tafiya aka zo daidai wani wuri ana bukatar ruwa, Suleiman ya kan ce ma huda-huda ina ne ka ga da ruwa, sai ce nan wurin aka tona sai a samu ruwa, don shi Allah ya masa idon da yake ganin abin da ke karkashin kasa, yana iya gane inda ruwa yake, saboda ko ma inda wani ma'adini yake ma yana iya cewa nan wurin an tona akwai zinari. Shi alhuda-huda shi idansa yana ganin abin da ke karkashin kasa. To shi ne sai ana neman alhuda-huda don ya bada bayani ko me yake daidai wannan wurin, sai aka duba aka ce ina alhuda-huda ne, ina alhuda-huda, ana ta bada sanarwa, ina shiru kake ji, yace a ina yake ne, aka ce ai ba gan shi ba ina, kuma bai nemi izinin Suleiman ya ce zan dan yi balaguro ba, kawai sai aka gaba a gan shi. To shi ne ya ce lau azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. To zan mashi azaban mai radidi, ma'ana zan hore shi in ya dawo na ce ina ka je ban ji wani cikakken bayani ba wanda zai gamsar da ni ba, to zai gamu da hukuma, wato zan sashi wani aiki mai wahala, ko zan ba shi gwale-gwale a madadin wannan bakuwa da yi ba tare da izini ba. Aula azuban na kuma an yanka shi, tun da dama dai tsuntsu ne ana iya cin shi ko da ana tattaunawa da shi, aka ga dama ana iya cewa to abu da wanda yau ne kuma ka zama nama insha Allah, kawai shi kenan ana iya kazan ko da ana magana da tsuntsaye ai za a yi rikici ko da tsuntsaye da dabbobi a ce muna magana su, ragon lai ya ce yanzu gobe za ka yanka ne, yana to ai sai kai hakuri haka Allah ya kaddara. To ji dai huda da ya ce ainihin in dai har bai zo da bayani ba, to zan ko in sa ba shi horo mai tsanani ko ma in yanka shi, amma in yanka shi nan ba kashe shi ba ke da ma'ana za a yanka shi a ci nama. Awala ya ita ni bi sultani mu ko zo min da hujja mabayani ya ga min dalilin da ya sa bayani, in ya zo da bayani mai gamsarwa to ba damuwa, yace ai ko da ba nan a galaluran da ta same ni yasa na tsaya a bayan alal misali, kuma yace ya kai ne ba ganka, ce ai na dan jinkirta ne a baya, na dan sami dan matsala ne na dan ika shi ne nan kuma sai so in yi wannan bayanin ya gamsar da Suleiman ya ce to ka rika kula da aikin ka don mun bukace ka domin mu gano inda za a tona a sami ruwa ba mu ganta ba ko abin da ya kama da haka. In kuma ba wani bayani to zai ce a yi masa horo, ko ma dai ya ce kuma yau ma da shi za a yi karin kumallo shi kenan. فمكث غير بعيد فقال أخذت بما لم تخر به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. ya zauna ba da jimawa ba gairu ba'id ba bu'ud a masafa ake bu'ud, amma wannan a lokaci ake magana, saboda haka kamar an ara ne ba da nisa ba kenan aka ce da ya zauna ba da nisa ba, ma'ana ba da dadewa ba yawai da ya wato ma'ana Suleiman ya zauna jim kaɗan bayan ya an nemi alhuda-huda a rasa, ba jimawa sai ga alhuda-huda ne. To mai alhuda-huda ya ce faƙala a haddu da malam tuhibbi, ya ce na rutsa da abin da kai baka rutsa da shi ba, to na sa abin da kai baka sani ba, na yi gano abin da kai baka da labarinsa. Duk da Suleiman yana da ilimi, kaga ilimi kuma dai iri-iri ne, kaga yanzu ya ji maganan tururuwa, ta yi wa alhuda-huda kun bai ji ba, to amma kuma yanzu alhuda-huda ya je wani wuri ya ga wani bayani wanda shi Suleiman bai da wannan bayani, sai gashi ya kawo masa, ya ce waji ituka min saba'in bina ba'in yake, na zo maka daga Saba da labari na yaƙini, tabbas abin da na zo maka da shi labari. To wannan labarin da shi alhuda-huda ya kawo ya fitar da shi. Saba sunan gari ne a lokacin,
al'umma ce na shirya na cewa ainihin shi an rawaito daga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam ya ce saba din nan mutum ne asali sunan mutum ne, sunan shi saba. ya ce rajulun wahidun lahu asharatun min al-arab. wannan hadisi ne, yana da 'ya'ya 10 daga larabawa, wato yana da 'ya'ya 10 wanda suka bazu suka zama kabilolin larabawa. fata ya mana 6 wata sha'ama 4 shida suka yamanance, 4 kuma suka sha'amance, wato 6 suka yaman, 4 kuma suka yi sha, su ne ta sha'amu, sun yi arewa kenan, yaman kudu kenan, sham kuma arewa. amma sai aka ce sai zama sai ana kiran wa'annan ana ce mai sham kawai, ba tare da ana nufin arewa ba. yaman kuma ana ce mashi yaman kawai, kudu kenan, amma dai ba kudun ake nufi ba, ana nufin kawai ya zama sunan gari yanzu ma akwai kasa sunanta yaman. amma yaman din da ta hada da wannan yaman din da duk wayannan daulolin da suke wannan yanki, duk sunan su yaman ne a da. kamar sha ma kasashen da suke Syria da Jordan da Palestine duk sham ne yawa. to waɗanda suka yi sha'amance ƙabilun sham kenan ma'ana. falladina tasha'amu laham, akwai kabila sunanta laham, na karatu za ku ji an ce wannan lahami, kamar lahami yayin nan da suka yi rigima akan waye kashe, amma in tuna lahami yayin suka zo suna, ko kuma lahami yayin da suka je za su kwama da Abbas kai da nabanan ba Abbas ba wanda suka a yakin Siffin da mun kawo in su lakamiyyar da suka je Imam Ali ya fito da sifan shine ko Ubaidullah bin Abbas ne ya rabke su, wannan bai kamata ka. to laham kabila ce, wa laham ha ina ce laham da ha din ana masa digo, ba laham mara digo ba. da juzam su ma kabila ne, da Gassan da Amila su ne 4 da suka yi sham. 6 da suka yi yaman kuma su ne Kinda da Ash'arun da Uzd da Muzhij da Himyar da Anmar. daga Anmar kuma akwai sassarabu zuwa Khaf'am da Bujaila. wannan kabilolin har yanzu akwai kabilolin larabawan da muka ambata, wasu na za ka yi mutum yana ansa irin wa'annan sunan, kamar a ce shi kabila kaza ne, ko Kinda, ko ka zanci wani Kindi, yawa wanda su to su ainihin saba a yanzu ana laƙin ɗinsa ya zuwa ƙasa wadda take Yaman, daula ce, ko da ke asalinta kamar yadda muka ji cewa sunan mutum ne saba ɗin. to kuma kusan ƙabilun larabawa da yawan gaske duk asalinsu daga saba ne suka bazu bayan halaka saba, suka barbazu zuwa wurare daban-daban. wasu suka koma sham, wasu suka yi nahiyoyi daban-daban kamar da aka ya nuna anan, wasu suka yi kuma bayan kabila ta kuma sai ta sake rabuwa, wasu sinan wasu sinan. kuma labarukan tarwatsan saba'awa zuwa sassan duniya da zamansu daban-daban, alhali da sun kafa karfan daula, sanannen abu ne a waƙoƙin larabawa. ash'ar ɗinsu waƙoƙin larabawa cike ke da wannan labarin yadda aka tarwatsa su ɗin. har ma akwai wani biki da suke, wannan shi na gani a talabishin ne, suna biki duk shekara na waƙen larabawa, sai su je can saba ɗin inda aka halaka saba, za ga kangaye ba mutane a wurin yanzu, sai dai kangaye da za ga waɗansu al'amudan gini wanda ya nuna lalle an yi hamshakan gine-gine a wurin, kuma iska tana yawan bugawa, kuma lalle ba mota ba ta zuwa wurin, suna zuwa da helikoptoci
sauka su rera waƙoƙinsu sannan su hawa helikoptotun su tashi. Yanzu haka harin suna wannan al'adan zuwa Saba a bikin waƙe. To kuma waƙoƙin Laraba da na dutu ce da irin wannan yadda suka yaɗu haka. To Saba daula ce babba wadda ta yi ƙarfi ba kaɗan ba, wanda sanadiyan saɓonsu da Allah ne aka tarwatsa su da suka zama ƙabilun Laraba da suka bazu cikin hamada, aka sami ƙabilu daban-daban, banda haka ba ƙarfin daula ce. To Suleiman yana can arewa, ba shi da labarinsa ba, bai sa ko wata ƙarfin daula ba. Inda za a tambaya ce waye mulkin sa yafi na kowa ƙarfi, da za a ce Suleiman kawai. Sai ga alhuda-huda da ya danna ya kudu ya dunga tafiya sai je ga wata daula, ya ga wata basarakiya, wata sarauniya tana iko da wannan daula din, ya ga irin abin da suke da shi kawai, ya ga ba karaman daula ba ce. To shine abin ya bashi al'ajibi, shine ya kawo rahoto. To shine ainihin yace waje ito ka bin saba'in bi naba'in, ina zo maka daga Saba da labari na yaqini, da gaske ne wannan abin da na gani. inni wajadtu mar'atan tamliku wa utiyat min kulli shay wala ha arshun azim. Ba can annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa utina min kulli shay ba, min kulli shay na duk abin da ake bukata don mulki, yawa shine ma'anar min kulli shay din. To sai ga shi alhuda ya zo da labari, shi ya ce ni na sami wata mace tana mallakar su, tana iko da su, kuma an ba ta komi, wato komi da ake bukata don gudanar da mulki tana da shi, ga yawan mutane, ga yawan arziki, ga rundunoni, ga masu ilmummuka, ga jami'o'i ana ta research, ga kuma ainihin kere-kere da sake-sake da gine-gine wanda ke yanzu ko yanzu aka je Saba din da ya zama kango, kaga irin al'amudan ginin da ya karere, kasan cewa ba karamin gini suka yi din, yanzu ba irin wannan gini. Sun yi gine-gine a mashi a kai, amma an tarwatsa yanzu sai kango kawai. Rayuwar ba za ta yi wurin ba, iska ke bugawa, banda dai na ciya ma irin na balarabe ba, wani zuwa wurin da wahalan da sai dai mutum ya je da ruwan da zai sha, duk iska take ta bugawa bib kawai, kuma tsakanin tuddai ne wurin, cikin kasan Yaman na yanzu. To shikenan yace an ba ta ko wa ubiyat bin kulli shi, an ba ta komai wanda ya karfafa mulkinta. Wala ha arshun azim, tana da karaga, babban karaga na mulki, tana da gadon sarauta da take hawa, an yi shi kila da zinare, an sa mashi duwatsu masu ado, masu tsadan gaske, an yi ado da shi. Amma kuma abin takeici, wajadtu hawa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fa hum la yahtadun. Na same ta da ita da mutanenta suna sujada ga rana maimakon Allah, suna bauta ma rana ne, su dauka rana ne ubangiji, kuma shedan ya sawala musu ayyukansu, ya zayyana musu ayyukansu, ya karkatar da su daga barin tafarkin Allah, ba su shirya, wato ba su san addini ba, ga dole karfa amma kuma dai ba tauhidi, ba san Allah ba. Saboda haka in rana ta kullo sai su zo a haɗu a yi mata sujjar, suna rubuta rana ne. Shedan ya sawala musu cewa ubangiji shine rana. Allah ya sujudu lillahi allazi yukhrijul khab'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Ba sa sujada ga Allah da ke fitar da oyayye. Hab'a ma'ana ana cewa masdari ne ya zo da ma'anan siba, wato mahabu ɓoyayye. ba sa su abin da ya ɓuya shine mahabu. To sai aka ce haba din ko aka ce Allah da ke fitar da ɓuya, wa ma'ana ɓoyayye, yake fitar da ɓoyayyen sama da ƙasa. Abin da ya ɓuya na sama da ƙasa Allah ke fito da shi. Ma'ana abin da ya ɓuya na sama shine ruwa da iska, Allah ke turo ruwa da iska. Abin da ya ɓoye na ƙasa shine kuma tsiro
na itatuwa da ciyayi da sauransu da ruwa ke ruwan sama haɓaɗin sama ne, ruwan da yake ɓunɓuwa da ƙasa kuma shi kuma haɓaɗin ƙasa ne. Yawa wato duk ma'ana arzikin sama da ƙasa wa ke bin mutu da shi Allah, abinda baka san asalin shi baka ga yawo kamar ruwan sama ka gan shi kawai ya zubo haba kenan boye ma'ana an ce mashi koya amma ma'anansa boyayye wanda babu shi ya zama gashi Allah ya fito da shi. To kuma tsiro Allah ya tsiro da shi ya fito da shi ko kuma ya fito da wani arziki na karkashin ƙasa kamar su mai din nan da sauransu duk haba ne ma'ana mahabo masdari da ma'anan su ba. Yawa ba su sujada ga Allah da ke fitar da arzikin sama da ƙasa ma'ana ko ba lura ba shine ma'ana ba Allah da ke fitar da arzikin sama da ƙasa, wato Allah ta'ala ke fito musu da arzikin sama da ƙasa yake rayar da su, amma kuma shi ya kamata a yi masa sujada sai ba su yin masa. wai alamu ma yukhfuna wa ma yuluna, a kira'o'i da dama ma yukhfuna wa ma yuluna ne lamirin ga'ibi, amma akwai kira'an lamirin mukhatabi ma tukhfuna wa ma tu'linu, kuma dai a fasara bai ɓaci ba duk yayi daidai. Yawa amma bambancin kira'a ne ko tukhfuna ma tukhfuna wa tu'linu ko ma yufuna wa ma yu'linu. Wato in ka mai shi lamirin ga'ibi an koma da kinayen ga su wa'ancan mutanen ke ba su bautan Allah da yake bumbunto musu da arzikin samai da ƙasa, kuma ya san abin da suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa, duk abin da suke yi na ayyukansu zantukansu duk Allah ya sani, wanda suka fito da shi fili ko wanda suka boye a zuciyarsu ba a sani ba duk Allah ya sani. To ko kuma in ka mai shi lamirin ga'ibi a lamirin muhadabi ka ce to huwa ma to ilunun, kuma kana nufin kaman ka komo da lamiri ga kai da ka ake karanta maka wannan a ce ma to huwa ka abinda ko kuke boyewa da abinda kuke bayar duk Allah ya sani. Amma sigan ba da labari ma yukuna ya fi zama daidai, ko a sigan ba ikhbar na labarin sa ba ya din ya fita zama daidai, ko da ke an juya shi zuwa lamirin mukhadab ma bai ɓaci ba, saboda kamar ana magana da ku ne tunda wa'azi ake muku ku a yayin da ake karanta muku labarin wasu, amma wa ake ma wa'azi ku da kuke sauraro ake ma, saboda haka ana iya juya da lamirin ya zuwa muhadabi. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim, shine Allah wanda babu wani ubangiji in ba shi ba, ubangijin al'arshi babba. Al'arshi can al'arshin wancan matan arshin azimun yana nufin karaga ne na mulki. Al'arshin Allah shi ma ya kamar na sha faɗa muku wannan al'arshi a cikin alkurani yana zuwa da ma'anoni daban-daban, yakan zo da ma'anan halitta yana kuma yana zuwa da ma'anawi na mulkin Allah, kamar da aka fi inda za a ce ai kujeran wannan minista din yana motsi, aka ce kujeran wannan ministan yana motsi, me yake nufi kenan? Yawa ga alama matsayin kwanan nan da za a iya cire shi, yiwa shugaban kasa zai kore shi don ya fara wa yansu abubuwa a wasu kasa ba a Najeriya ba. A Najeriya in kana yin abubuwa kai ne daidai, in kana miyagun abubuwa kai daidai, kamar ministan wuta in ya hana wutan shine mutumin kirki, ministan ruwa ma in ya hana ruwan yayi daidai a Najeriya. To wannan kujeransa ba zai motsi ba sai in sun bata da manya baya musu abin da suke so. To za a yi cewa kujeransa na motsi, ma me ma'anin kujera a nan? Yawa iko dinsa, yawa shine, saboda haka arashi yana iya zama kinaya ga iko ko kuma jiki na kujeran da ake zama, ko ba lura ba. Kamar laha arshin azimin din nan alhuda yana iya ainihin kujeran nata ya gani wanda take zama a kai karagar ta ya gan shi ya sha ado mai babba haka, kuma ta yi har wala yana nufin kinaya ga mulkin tun da ya ce wa uti bin kulli shay,
wala arshin azim yana iya zama kuma mulkin ta babban mulki da tana da karfin mulki. To arshin Allah, al'arshin Allah na zuwa da shi ma da wayannan ma'anonin biyu. Yana iya zuwa da ma'anan jiki halitta shine sama ta tara, domin bayan saman bakwai akwai sama ta takwas, ba a ce mata sama ta takwas sai ana ce mata kursi. Akwai sama ta tara, ba a ce mata sama ta tara sai ana ce mata al'arshi. Amma yadda saman bakwai ta lullube sama ta shida, to haka kursi ya lullube saman bakwai, haka kuma al'arshi ya lullube kursi. Ana cewa al'arshi ne mafi girman abu da wanda Allah ta'ala ya halitta. To wani lokaci shi wannan al'arshin ake nufi, wani lokaci kuma kinaya ne ga mulkin Allah sai a ce al'arshi. Wato mulkin Allah ma'ana Allah mai iko ne kan komai, sai ka ce al'arshinsa kamar wasu a kursi samawati wal ard. Kursi anan mai yana nufin mulki. To wannan labarin da alhuda-huda ya kawo kenan, sai ya kawo ma Suleiman labarin Saba. To gashi da ba an nemi huda-huda ba a gan shi ba, to ga bayani. To ina ganin lokaci na hararan mu, insha Allah za mu ji abinda an so wanda Suleiman zai ba alhuda-huda da aiken da zai mishi zuwa can da wasiƙa da sauransu. Akalla dai yanzu huda-huda ya kawo uzurinsa da yasa ba a gan shi ba, ashe ya je ya ɗebo wa'yansu ilmummuka ne ya kawo. Masha Allah, insha Allah za mu ɗora nan gaba. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirye da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم طبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت عقيدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنا من الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة